alaikum ‘yan class, wannan shine darasinmu na yau, darasi na 7. Yau darasinmu a yau tausayi da taimako. Yau kwanan wata 16 ga watan 8 shekara ta 2021. Tausayi da taimakon mara lafiya. Tausayi da taimakon mara lafiya. Yara suna wasa a makaranta. Ali ya faɗi ya ji ciwo. ‘Yan makaranta ba su ji daɗi ba. ‘Yan makaranta suna ce masa sannu. Sannu Ali, Allah ya sauwaƙe, amin. Za su kai shi a sa masa magani. Yara suna wasa a makaranta. Ali ya faɗi ya ji ciwo. ‘Yan makaranta ba su ji daɗi ba. ‘Yan makaranta suna ce masa sannu. Sannu Ali, Allah ya sauwaƙe, amin. Za su kai shi a sa masa magani. So wannan shine darasinmu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.